Strike Max kashi na biyu, kamar yadda aka sani na riga na ɗaukan muku alƙawarin cewa zan kawo muku magunguna har ƙwaya ɗaya har guda 10 wanda suke magance matsalar Strike Max, ma'ana mankalwa ko kuma alamatin tamaddud wanda take cikin jiki. To wannan shine kashi na biyu. Na farko dai kamar yadda aka sani cewa a cikin kashi na biyun nan za ka samo ɓawon plantain, ɓawo na plantain kamar yadda kuke gani. Daga nan gurin kuma sai ka samo mana shea butter, ma'ana man kaɗanya kenan da Hausa. Bayan an riga an same su sai a yanyanka wannan ɓawon plantain ɗin sai a bar shi ya bushe. In aka bar shi ya bushe sai a daka shi, bayan an riga an daka shi ya zama powder sai a ɗauko wannan shea butter ɗin sai a haɗa su, a kwaɓa su gabaki ɗaya a bar shi sai ya kwana bayan an riga da an kwaɓa shi. Yaya ake yin amfani da shi? Ana shafa shi ne minti 30 kafin a yi wanka. Idan da so samu ne a riƙa shafa shi sau biyu, ma'ana idan za a yi wankan safe a shafa shi, har wa yau idan za a yi wanka na yamma sai a shafa shi. Bi iznillahi ta'ala shi wannan a cikin sati 2 za a ga canji, da yake wannan yana da ɗan sanɗo. To idan baka ga kashi na farko ba ko ba ku ga kashi na farko ba, za ku iya koma ku gani, watakila ya fi wannan sauƙi. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya. Mu haɗu a kashi na 3.